Assalamu alaikum jama'a, ikon Allah, mu kalli watan nan bishiya ga ta nan halittan Allah a tsaye, inda wannan mota bulldozer da ke rushe gine da benaye take ƙoƙarin kai ta ƙasa. Jama'a suna tsaye suna kallo, ikon Allah, za ka ga yadda motan za ta yi iya ƙoƙarin ta ganin ta kai wannan bishiya ƙasa, sai dai kash wa ma ta sha'una illa an ya sha Allah. Za ta yi iya ƙoƙarinta, ganin za ku ga tana sa ƙarfinta har hayaƙi take tana fitar da wani irin baƙin hayaƙi, amma dai bishiyar ba ta kai ƙasa ba. Ya koma da baya ya jawo, ga nan ya cicciɓo ta daga ƙasa, ya tura ta ƙasa ta faɗi, amma za ku ga ta tashi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ta ƙara miƙewa, ya ƙara komawa, ya ɗibo daga ƙasa gaba ɗaya har jijiyanta, ya tura da nufin ya cire ta kenan, amma za ku ga yadda za ta ƙara miƙewa cikin hukuncin Allah kuma ta dawo ta tsaya kyam yadda take. Allahu akbar, kaga ikon Allah. Ya ƙara komawa daga baya, jama'a na kallo, ya ƙara tura ta ƙasa a karo na uku, ya tura, ya yadda ita ta kwanta ƙasa, amma da ya koma kuma za ta ƙara dawowa cikin hukuncin Allah, wannan bishiya ta miƙe daga inda take. yan uwa, muna roƙon alfarma ku shiga channel ɗinmu Yusuf Nadabo TV, ku yi mana subscribe, ku danna ƙararrawa don samun irin wa'innan abubuwa na ban mamaki. Yusuf Nadabo TV.